La la la, la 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 la, oh la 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 la, la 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 la, kina kike masoyiya, na duba gabas ban ganki ba, na duba arewa ban ganki ba. Kai, dala a je wajen Malam Tanimu a karɓo maganin basar. Ya yi magana ne? Bai magana ba? Ku bi shi a hankali mana. Dukkan ya cinye ba. Na ce ku bi shi a hankali banda duka. Na duba gabas ban ganki ba, na duba arewa ban ganki ba, na je kudu ban ganki ba. Dan Allah ka faɗi mana. Tun ɗazu muke ɗawainiya da kai, yanzu ɗan kaji ukun nan ma da muka siyo za mu yi karin kumallo. Kun ce gabaki ɗaya shi ya cinye. Wallahi. Yaro so ka ce tsohon maye a ce kaji uku gabaki ɗaya ka cinye. Dan Allah ka faɗi mana. Babanka na da kuɗi? Ga masu buƙatan kallon ƙarar shi suna iya bin mu a YouTube su yi subscribing da YouTube channel ɗinmu mazaje ne. Wa'inda kuma suke buƙata a WhatsApp suna iya turo katin 200 MTN ko Zen duk wata akan wannan lambar. Mun gode. Mazaje ne.